Assalamu alaikum, barkan mu da sake kasancewa a cikin shirin Rita Aliza ta wannan mako. Wanda ni a nuna rashin zamantakewa. Yadda rashin tsaro ya yi wa arzikin Amurka illa. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na uku a cikin jarida. Me ya haddasa hatsarin jirgi da ya kashe shugaban sojoji? Bayan ana shan suka kan kira Dr. Janaiza. Don karanta cikakken wannan labarin sai a duba shafi na 11 a cikin jarida. Falastinawa sun yi magana nasara kan Isra'ila. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 19 a cikin jarida. Da gaske da shekau ya kashe kansa. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 10 a cikin jarida. Erafa ina wasa da makomar jama'ar jihar Kaduna. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 3 a cikin jarida. Sai kun noma gonan da kin mu kafin ku noma naku. Mahara sun yi wa manoma barazana a Zamfara. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 14 a cikin jarida. Yajin aikin ma'aikatan kotu ya jawo tsaiko kan shari'ar shan zazzaki. Don karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 17 a cikin jarida. Daga shafi na 1 sai shafi na 2 a cikin jarida. Shafin tarjamar shirin littafin Najib Balaga tare da Sheikh Ibrahim Zazzaki. A wannan karan shafin yana ɗauke da maƙala na mai taken abin da ya hana Iblis ya yi wa Adamu alayhi salam sujjada. Don jin abin da ya hana Iblis ya yi wa Adamu alayhi salam sujjada sai a duba shafi na 5 a cikin jarida. Daga shafi na 5 sai shafi na 6 shafin kunne masu karanta jarida Al-Nizam. Shafin a taƙaice kai tsaye tare da Aliyu Saleh. A wannan makon shafin yana ɗauke da saƙonninku da farko. Babban gwarzon a taƙaice kai tsaye a wannan makon shi ne Ibrahim Musa. Daga shafi na 6 sai shafi na 15. A wannan satin shafin ya ɗauke da maƙala mai taken fantama da ɗakutu. Wane guduma da uwar maƙera? Daga shafi na 15 sai shafi na 16. Shafin zaɓar masoyi. A wannan satin shafin ya kawo ra'ayoyin masu karatunmu. Don jin ra'ayoyin masu karanta shafin sai a duba shafi na 16 a cikin jarida. Daga shafi na 16 sai shafi na 21 shafin canjin suna. Don duba canjin suna da kuka aiko wa jarida sai a duba shafi na 21 a cikin jarida. Daga shafi na 21 sai shafi na 24 wanda shi ne shafin ƙarshe a cikin jarida. Shafin yana ɗauke da labarin mai taken yadda matsalar tsaro ta kawo cikas a haƙar ma'adanai a Yobe. Don karanta cikakken wannan labarin sai a duba shafi na ƙarshe shafi na 24 a jarida. Da kuma wannan labari mai taken yadda matsalar tsaro ta kawo cikas a haƙar ma'adanai a Yobe. Shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa maɗa mako na gaba.